sarka ko guntu ne ko guntu ba miya ne. Yare? Kai, ina lallai. Zo karba. Libawatu. Na'am. Zo mana. Kin ga wai wannan dan karamin yaron aka turo mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me sunanka? Tasiu. Daga wani gari kake? Ma ban can garin mu ba. To. Ikon Allah. Wai na kwance ya faɗi. Shi yanzu sunan garin su ma bai sani ba. La ilaha illallah. Kai jama'a, wai su iyaye sai ka rasa me suke tunani. Yanzu ina wannan yaron ina bara a ce ko sunan garin su bai sani ba. To yanzu ka san me zai faru? Kullum za ka riga zuwa nan kana karɓa abinci, kaji? Ki riga ba shi abincin lokacin da ya zo. Yanzu ma akwai ba shi wannan abu ya ci ko? Lallai. Hai, Allah ya kyauta. Kai ta so zana. Kai shinkafa da kaza haka? Ai da mun na faɗa muku sun fi ba yara kananu sadaka. Wannan shinkafa malam za ka yi mawa ita. Saboda idan ma ba kai malam ba cikin sun zai iya ga malam. Shi kashi naman nan da na ci wallahi na karamar dabba ne kuma ka duba gani. Kai. Ina ka je? Malam, a wani gida ne na je yin bara. Aka ce duk sanda nake jin yunwa je in karba. Suka ce kullum kana jin yunwa ka zo ka irin wannan?